Yakubu Muhammad ango na Momi Gombe yau kun zamo ma'aura. Momi Gombe ta yaure. Yakubu Muhammad ne ango. Bikin kulalai yayi daɗi, na ce ku sha zama ku more. Ta yaure. Yakubu Muhammad ne ango. Bikin kulalai yayi daɗi, na ce ku sha zama ku more. Farko na sa sunan Allah wanda ya gyara tunanina, da ɗan basira sarkina kake gyara lafiyana. Kai ne kayo ɗan amina, likita na zuciyana, albarkacin sabon basira na waƙe auren masoya. Ta yaure. Yakubu Muhammad ne ango. Bikin kulalai yayi daɗi, na ce ku sha zama ku more. Momi Gombe ce yau amarya. Amarya mai kyan idaniya. Ga ta ɗaya mai alkunya. Mai ilimin boko ga arabiya. Dore ki ba mu da kunya. Momi tun da kin yi aure. Gombe ta yaure. Yakubu Muhammad ne ango. Bikin kulalai yayi daɗi, na ce ku sha zama ku more. Yakubu yau ka zamo ango. Yakubu yau ka zamo a gurin Momi yau ka zamo bango. Momi yau ka zamo bango. A zaman auren ku ka zamo jigo. Idan ta yore shi ka ce mata ingo. Ku kare duk haki na auren ku, shine zama na soyayya. Ta yaure. Yakubu Muhammad ne ango. Bikin kulalai yayi daɗi, na ce ku sha zama ku more. Alhaji Dini ne yau mawaƙin ku. Mai san ci gaba na auren ku. Fata na rabbana ya kare ku. Ku yau zama na lumana cikin gidan ku, kun zamo ma'aura. Don neman ƙarin bayani 07031327429 sai kun zo